Wa yau fa ba kai duk wanda na gani a kai waye ya kawo ka area ta ko ga da ka je ina baya zo mun da dimi wannan irin labari wata mota ce ta cikin nan guda kar kai mun ƙarya wallahi ga ta kai MB mata ya fa yan biyu a ina a makarfi kai na kan ni ma akwai wata agwagwa a nan gina agwagwa da ta na kula ka san me ta ba ɗan raƙumi ina gani ɗan raƙumi. Salamu alaikum malam. Haba dan Allah ana malamai. Yanzu da girman ku sai ka ƙarya yanzu nan agwagwa ta haifi ɗan raƙumi a gidan nan ba haka kai ba haka kai. A haba malam. Yanzu da girman ka da komai ka zo na ka biya wannan yaron kuna ƙarya. Ka ga malam na ga daga rana ga dan wannan ko da ka dan sa a makoshin ka saboda dan rana. A to aka tsara saboda ba a mai da hannunka ta baya. Kai, wato da na harkan nan sai tana min wani abu. Malam dan dawo daga guri ka dan zauna. A to ai haka ya to ai zai fi dai. Ana rana wallahi. Ana rana. Kwarai kuwa ana rana. Wato labarin da kake ba ku. Kun san ni tsohon musunci ne. Malam tsohon musunci kuma. Tsohon musunci. Ba na manta akwai ta rana. Na'am. Mun shiga cikin ruwa muna kamin kifi. Kawai sai na kama wani kifi. Kawai sai ji ne ya ambaci sunana ya sani malam. Kifi. Sai da ni na taɓa koyar da shi a makarantar ta. Danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu.